Mutuwa zai iya zuwa mana a kowane lokaci. Shin ka san ina za ka mutu? Shin kin san ina za ki mutu? Me nake yi yayin da zan mutu? Aiki alkhairi ko na sharri? Shin ka san me zan tarar idan na mutu? Ina mai aikata laifi? Zan je wani wuri ne fa, inda ba beli, ba a bada cin hanci, ba lera shawa.